wasiƙa yau zan ambata mata, sako ne ga masoyiyata. Abokina lafiya na ganka cikin damuwa ka yanayin da ba taɓa ganin ka bane. Wallahi ka dai bari kawai, wallahi budurwa ta ce jiya muka samu sabon da ita. Yanzu ma in na kira ta ma ba ta daga wallahi. Yanzu ba san yadda za yi ba. Aikin banza aikin wofi. Akan budurwa za ka tsaya kana bata lokacin ka kana sa tunanin da bai kamata ba. Kai ka san cewa matan nan ba su da amana wallahi tallahi. Kan soyayya kuwa? Ka san me soyayya? Ka san yadda take so na kuwa? Ka san yadda nake son ta? Kai duk soyayya ku kun kai laila da majanun ne? Okay, na gane kai yanzu dai abin da kake nufi. Damuwar da nake ciki dai ba ka yi fidda ni bai dai ba ƙara mu. To ai damuwa akan soyayya ba damuwa ba. Ta yaya za ka ɗaura kanka a damuwar da bai kamata ba? Ka ga babun soyayya ta wancan wallahi in bai suke ba sai soyayya ta kashe shi. Ai kai yaro ne, ka san me ya so ba. Da ce ka san me ya so, da kuma haka ba za ka yi fidda ba da kamar ki. Ku dai shashashai wanda ba ku san darajar kanku ba. Mene nan da ina bata lokaci na a gurin wata budurwa. Zan samu abin da me za ta bani. Da san wani abu ko? Wallahi idan ina tare da ke gaba ɗaya duk wata damuwa ta har yayewa take. Wallahi. Bai kin san wani abu? Ni yanzu tunda an riga an ce an bani ke kawai ni yanzu abin da nake so kawai in ga an yi kokari an kai kuɗin nan na auren mu. What? Wallahi ina son kamar yadda na san kina so na. Wallahi. Gaba ɗaya ni kawai ta riga ta ce zuciya ta. Gaskiya ne. Ni fa yanzu jin nake ba na iya rayuwa da wata ƴa mace in baki ba, yanzu ma zan je wajen abokanai na ne musu albishir. To yayi sai an jima. Assalamu alaikum. Abokina ya aka yi ne ga Mustapha ya shiga cikin damuwa. Kai dai kawai ka bari. Ya shiga cikin wata tsiya soyayya ne. Me ake ji a soyayya da zai shiga soyayya? Malam ka tsaya ka nemi kuɗi ina ba shawara ya ki yadda. To su ma 'yan matan sai da kuɗi za su bi in ba kuɗi ba za su bi ka ba. Isa nan ganin babu ruwana da su ba na harkar su. Ka tsaya ka nemi 'yan canji ka jika da 'yan canji amma in ba ka za ku kasa su a cikin damuwa ne ba dole ka yi cikin damuwa ba ya shiga soyayya ni ban ga amfanin ta ba. Wai kai ka san soyayya kuwa? Da ka san soyayya da ba za ka faɗi wannan maganar ba. Ni fa yanzu a raba da budurwa ta ƙara a tashin Najeriya gaba ɗaya da nukiliya. Kai mahaukaci ne. Akan so za ka dinga irin wannan magana. To ba haka bane. A rantsa da Allah ku da ku soyayya ko saka kwalama kuma ku je ku ta yi. Wannan ba hanya ce mai bulla ba. Inda soyayya ce ba hanya ce mai bulla ba. Ni na ga muku wannan kuma za ku zo ku same ni ku ga mu. Rabu da wancan yaron, shashasha ne bai san komai ba. Da ya san so wallahi da bari faɗa haka ba. Na ga alama abokina bai san soyayya bane. Albishirinka, Horo, ka san yau saura kwana 3 aure na da ni da Murja? Murja budurwata. Allah kai mu. Assalamu alaikum. Kai, layi mutum yana cikin damuwa. Dahir ya ga mutumin cikin damuwa ne ko wata ce ta make shi ne haka? Wallahi ya shiga cikin damuwa ne. Damuwa? Lalle wancan wallahi da layi da a ce ya san neman kuɗi. Da kwata wata bai jefa kansa ba a cikin wani ne dan Allah ka wani tausayi. Yanzu dai Dahir ka san da kaya nake? Daga ina kake? Wallahi Dahir da kazirmi nake. To kuma da na dawo da kazirmi ka san ma dai me kai ni ma zirmin mata kamar mai? A'a, sai ka faɗa. Wallahi Dahir da ka ɗaurin auren wata ana ce wata Murja. Murja kuwa. Wace Murja? Wata doguwa. Za a tafi kaɗan. Wata kyakkyawa. A halin da ake ciki yanzu ba. Wallahi don taho wani zama ka kai ta gidan mijin. Wallahi ita ce. Ita kuma Ita ce. inna lillahi ka kashe shi. Shikenan ka kashe shi wallahi. Ba dai shi ba soyayya ba. Wanda matsayin ta kare a ciki.